Action. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina kawaye mu matan nan. To ba mu ji bari ba. Ga sabon fim din mai suna daga kuma ba mu san no ba sai dai yes. Saboda haka akwai series film din mu mai suna daga TikTok. Sabu. Dan gashi nan ya fito. Insha Allah. Kawaye mu na Saudiya Abuja kai hannun da suka haddan da yake cikin ma. Mu ga ya masa. Ai ta ko ina da ina. Ya jariri da. Baby. Wallahi. Action. To, assalamu alaikum masoya, maza da mata. To, ku bi mu ku ci gaba da sauraron mu a cikin wannan shiri namu mai suna daga TikTok. Yan TikTok da ba'yan da ma ba yan TikTok ba, we are there. Na gode. Sai hoton fasta. Ciko, let's go! Let's go! Ciko, Basto. Halak. Jawa. Ina goma ya mu gashi nan ina gani an yi tuba tafiya da mu ci mata kai ne. Haka ne. Banda tsabar dikin kanci da dodewar basira zaman layi ya gurbata maka lissafi har ka kasa tantance na cikin da wanda ba ciko ba. Da ka zaki dan fara mutu wani abu. Ba ya tuba muna ganin gaskiya mu bari. Inda mun san komai mun san ciko ne. Gashi ne yana kokarin ya faɗa ya kiga mutane. A gidan ku mata ne? A gidan ku ba mace? Kamar a gidan mu ba mace. To duka siffar su daya? Me yasa gaskiya ta zama abu mai daci ne? Dan ya faɗi gaskiya. Kana ganin ta duk ta ta kokode. Idan zan yi bakin ciki sai in yi wa mata masu aji. Lallai yanzu tabbatar da baka da hankali. To mace farar ma sai mai shi kuma wanda yake da shi take yake bi. Yanzu na tabbatar da kai shashasha ne. Abu kan karami a daji a ciko idan ba ku da mun san komai. Gashi ne kina ganin ciko ne. Me wawa yake faɗo ciko gidara abu. Ku da mun san komai. Aljanin makatu hajiya an yi maka an gano gaskiya an dawo kaga gidan ku masu kashin dala ku taka arziki kuma arziki a inda yake mu kuma zambara arziki mu ba arziki a inda yake a can yake Sakare. ana ina duk cewa daji aikatawa ta wata fadarki aikatawa ta wani Allah na salamu alaikum Hajjari focus. Ka kana malam ka saurara. Kai ka ji wani a idan ka ga gami da sakan a wuya. Ko ni baka gane da zakata ba. To nake arowa kai ka kallace ka gaska tsaf ka kallace mu kar mu da kai ma babu haƙi kwata ka daina haɗin jinsin mu da naka assalamu alaikum Wallahi. Kamar ne. Wannan mutum ne kacar wallahi ko ne zuciya ta kamar ta to ai da mun da ganin wannan kafin gumin shekanin an san cewa wannan babu abin da ba zai aikata ba ko a tare da kai kamar magwarin mara gurbi kake yi da warin kashi kawai hajiya ya baki ki rinka ajiye irin wayannan tabbatattun a gurin sana'ar ki idan ka kora miki kwastomomi mu da muka tawo tun daga waje domin mu zo nan mu ci abinci mu saki ne yake ki das da kai amma maganar da zan yi kenan a ji menene ne kun zo akan gaba an zo akan gaba sakare dama maganar zan maka kenan Allah ya kawo shi kaga wannan zaman da kake a nan da zaka kana kula mun kwastoma wakawa ne ka ba mu ka da kan tanka tsayewa tsami kake gana amali da kwastoma sun zo sai da suna tafiya suna kashe da su ko ni yanzu da wuya ne nake magana saboda na saba ya kuma ne mun a cikin wannan kayan da kai na bashi wallahi da so ma na suna gudu daga yau kar ka ƙara zuwa nan wajen da rana da kuma za ka yi min wannan ko za ka min aiki da kace sai bayan na tashi bayan sha ko ko haka
maka kwana ka sai ka wanke idan ma kasuwa ta yi nauyi maka karfi tara kai dai sai na sayar babu kowa a nan ka zo ka wanke ka kama hanya kai tafiya dan Allah to a jajin na da magana gaskiya kayan na abin da ya sake kaga ina sa su ko a Ingila yayin sa ake shi kansa ba kuma Ingila ai idan ya gani sarawin yake yana how are you how market how business ce yes my friend Allah kake ko amma kana wucewa amma ai da abu mini kai na wallahi abu mun sa nake kai ban da ko ina ba kai cin da kai min ya isa haka kai ka kiyaye wani shirin da kan da kamar an goya kai kan gasa wani hanci da kamar ana wata ne dauke uban ba za ka yi wasu a nan Allah da kiyaye ya fi da tattalin kiri ai wannan wayan zarci ne da ta mu ba na ru ne ta mu ba na ru kan kiyaye ana da kai gaban kiɗan sarkin sauti alhussein zakaran shiga kilishi ne ke yin baitin aya kan wannan harka ni so nake ko da malam idan ya ji sai ya taka ya ce da ni ga